tambari zan yi tsokaci komai da lokaci da gaske na dan yi tanadi babu adadi dan ƙara gargadi a ɗauke gidan duniya ashe sai da ban dashe yau za mu rakashe da magi duniyar nan ba ma zauna ba wanda ka so bai maka kauna ba lahirar mu ita muke duba masu da shari ba ku yi dace ba Allah kare ni ba za na butulce ba ni wanda ya so ni da sai shi nake kwana so kuma ka babu badan halinmu ka sa ajinmu a ƙaunacinmu da ƙayarmu yau rafi ga mu mun zo da kanmu fata ka je mu kare muka nuna zamba ga 'yan uwanmu bai zama tsira gare mu so ka so shi yau rayuwa ce a hakan muka tsinci kanmu a ciki wasu za su so mu don kuɗi gare mu wasu kuma su aibata mu wasu za su yi mana kyauta don su je su furta don cin fuska gare mu wasu kuma su so mu don Allah su addu'a ba abin da za su ba mu wannan ya ishe mu tunda kun kaso mu kuka ce kun ji za ku yi mu duk sanda wani mu ya fito haka za ku so shi ko ba a komai gare mu Allah sarkin sarauta shi ke da iko ya aje wani ya ɗauka duk wani aiki da za ka yi to ka kama Allah za ka ga ci gaba gare ka ni ma yau haka nake a ciki an ka sanni gashi na da ɗaukaka babu ka babu tsubu ni na rike Allah shi ne mai duka Allah kare mu 'yan tsaya masu ci da addini haka ba su shirya wasu masu bakar aniya roƙo na mai duka su ma daga ba su shirya duk wanda ya kama hasada roƙo na mai duka shi ma ba shi shirya duk wani mai kauce hanya Allah ina bara da ba shi shirya ni ma mai laifi ne Allah na roƙe ka fata na bani shirya hanya ɗaya mai ta tafiya zamo ɗaya babu wariya dukkan musulmi na duniya Allah na roƙe ka ka ba mu shirya Allah ba mu shirya